banking and finance. Bank are where we go and keep our money for proper reservation Observations. and saving in readiness for future expenditure. Mr. Principal, observations. Yes. Kasan secondary. Wannan turancin da kake ya yi ɗauki da wani musu hausawar su fahimta da jarabawa ce ta Eh, farko. gaske gaske. Eh, Kowa a cikin kuɗi ya san haka take. Yes, sir. Ina wasa da yaro kuma ba na wasa da yaro. Na wata kuma yake ne. Yes, sir. Saboda haka kuma ni so da ku musamman ko mata ba da haɗin kai wanda ba da haɗin kai mazan ma haka. Yawwa, to kamar dai da kuka sani cewar ni ne principal ni ne exam officer. pick up Okay. Action. Sorry, principal. Mutan baki ne. Ya tuntuɓe harshe. Ya Okay. tuntuɓe harshe. Tuntuɓe harshe. so kamar yadda kowa ya sani ni ne exam officer na wannan makaranta to duk wanda ya duba na kusa da shi zai san cewa a makarantar nan mun samu sauye-sauye kama daga kan ɗalibai har zuwa kan malamai so don haka abinda muke bukata a nan wurin shine muna bukatar haɗin kai Welcome, welcome, welcome. Musamman ko mata. Kuma mutum bai ba da haɗin kai ba, wallahi tallahi bai fitar ba. Ina gani. In kuma maza ko ka ku ya ka haɗin kan nan. Amma dai ku ne raunana. Dole a rungume ku mu taimake ku mu sa ku a hanya. Ko ba su ba? Haba kai, amma da kun fahimci abin da ke nufi. Yes, sir. Ana buƙatar haɗin kan mata, sannan mazan kuma akwai ɓangaren da ba da naku haɗin kan. Bismillah Manura. yawwa to kamar kuma yadda kuka sani cewar yanzu jarabawa ta WAEC tana matsowa so don haka a cikin duk wanda yake da matsala ya maza maza ya sauri ya zo ya same ni no abinda nake nufi duk wanda yake da matsala ya zo ofis ya samu principal yawwa duk wanda yake da wata matsala ya zo ofis ya samu principal Kin yi shiru wacce magana ke. Abin da ka dora akwai ayi, ba ai ba Still rolling. ai malama ce yake magana. Malama bismillah. Yi mata bula. Rolling. Silence. Still. Silence. Action. To sai ku daddage sosai tun da daman ɗaya ce da ku. Idan kuka rasa kun yi asarar shekara uku da kuka yi kuna ta karatu. Dole sai kun jira shekara mai zuwa kafin nan ku zana wata. Thank you. Yawwa to sai a dage sosai Allah ya bada sa'a. Haba kai. Haba kai. Abin da nake so da ku. Ina so ku tsaya kan shawarar Manura, tsaya akan shawarar principal, ku tsaya akan shawarar malama. Haba kai. Kun san makarantar nan ba ma son malpractice, satan amsa. Amma muna ɗaga wa ɗalibi ƙafa saboda ƙoƙarinsa da ƙwazonsa. Saboda ƙoƙarinku shi zai samu ɗaga muku ƙafa. Haba kai. Da fatan ku fahimce ni. Thank you. Ina muku fata alkhairi. Abash.